Assalamu alaikum masu bi. Wadannan wakoki suna zuwa daga bakin Mrs. Elizabeth Buba daga Ikilisiya EYNLCC Kwaikusar, Borno State. Yayin da kuke sauraron wadannan wakoki, bari Ubangiji Allah ya sa muku albarka. Domin ku ringa jin irin wakoki masu gina ruhaniya, ku bi mu a wannan page Arewa Gospel TV for YouTube Creative Record TV.